abubuwa guda hudu suna sa jiki ya zama mara lafiya. Na farko surutu da yawa, ba karatun qur'ani ba istighfari ba salati ba hailala ba, ka zauna kai ta surutu da yawa yana kawo rashin lafiyar jiki kuma ya shafi imaninka. Na biyu bacci da yawa. Na uku ci da yawa. Na hudu jima'i da yawa. Yace waɗannan suna kawo rashin lafiyar jiki. Yace abubuwa guda hudu kuma suna rushe jikin gaba ɗaya, mutum ya zube kawai. Baƙin cikin abin da ya wuce, yawan shiga ɓacin rai, zama da yunwa, rashin bacci, ce wannan suna rushe gangar jiki. Sannan ce abubuwa guda hudu suna busar da fuska. Fuskar ka za ta bushe in kana abubuwa guda hudu. Na ɗaya ƙarya, na biyu rashin kunya, na uku tambaya akan ba don neman ilimi ba, sannan kuma yawan aikata fajirci. Waɗannan suna sa fuskar mutum ta bushe, ta zama kyanta ya tafi. Sannan ce abubuwa guda hudu suna ƙara wa mutum haske a fuskarsa. Na ɗaya tsoron Allah, na biyu cikawa da alkawari, na hudu karamci, na biyar mutunci, na hudu kai mutunci. Yace abubuwa hudu suna jawo arziki. Na ɗaya yawan tsayuwar dare, na biyu yawan istighfari lokacin sahur, na uku cikawa da yawan sadaka, sannan kuma na hudu yawan ambaton Allah a farkon dare da ƙarshensa. Yace abubuwa hudu kuma suna hana arziki. Na ɗaya bacci bayan asuba, na biyu karanta sallolin nafila, na uku yawan kasala, na hudu ha'inci. Sai ce abubuwa guda biyar kuma ba a sanin su sai da abu biyar. Bishiya ba a sanin ta sai da 'ya'yanta. Kenan ka yi shuka mai kyau ta imani don ka ci gajiyarsa. Ba a gane matar kirki sai mijinta ya shiga wahala. Lokacin da kake da shi kowa yana son ka, sai ka shiga wahala za ka gane mai son ka. Ba a gane abokin gaskiya sai ka shiga tsanani. Ba a gane muminin gaskiya sai idan jarabawa ta zo. Ba a gane mutum karimi sai ka kai masa bukata. Yace abubuwa biyar kuma suna shafe abu biyar. Ƙaryar shaidar zur tana shafa gaskiya. Dukiya yawan kyauta yana shafa aibi. Tsoron Allah yana shafa son zuciya. Kai wa mutum gori in kai masa alheri yana shafa ladan. Kai bukata ga mutane yana sa ka sauka daga manufarka. In kana yawan bara sai ka sauka daga manufarka. Je ka kofa gidan wane ba ni kaza ba ni kaza. Ranar da ka saba zuciyarka ta mutu sai ya zama wannan abin shi yake juya ka, sai abin da jama'a suke so za ka yi ba wanda Allah da manzansa wato suka ce ai ba. Sannan ya ce abubuwa guda biyar sukan bayi zuwa ga abu biyar. Yawan kallon mata yakan jawo zina. Tsammani yakan sa nadama, ina jira zan yi kuɗi zan yi kaza tun bai zo ba. Ƙana'a wato wadatuwar zuci takan jawo mutum yarda Allah. Yawan tafiye-tafiye kan sa mutum ya goge ya zama mai ilimi. Jidali shi yake kawo husuma. Sai ce abubuwa biyar kuma suna girmama abu biyar. Wuta in ta haɗu da karmami, ma'ana mutum ya faɗa cikin mutanen banza. Shakka in ta gamu da mummunan zato. Jafa'i in ya haɗu da rashin kyautata, tana sai maka sharri ko baka kyautata masa ba, kaga ya ƙara faɗi. Yawan husuma da rashin rangwame, yanke zumunta in ana yawan tambaya. In kana yawan tambaya mutum sai ya daina alaka da kai. Yace abubuwa biyar kuma kusanci da su arziki ne. In kana da ɗa na gari jawo shi a jiki. In kana da mace ta rigari rike ta da kyau. In kana da aboki mai cika alkawari rike shi da kyau. In ka ga mutum mumini ne na kwarai rike shi da kyau. In ka ga malami masanin fiqihu to ka je karantar da kai. Sannan abubuwa guda biyar suna daɗi in suka haɗu da abu biyar. Lafiya idan ta haɗu da arziki. Tafiya in ta haɗu da abokan arziki. Kyau in ya haɗu da kyan hali. Bacci bayan ka sha wahala. Da kuma ambaton Allah da daddare. Yace guda biyar ba su da tsawon rai. Hadda tsoho. Yace magana ta hanyar nazari. Idan nazari kake yi ba hadda cewa kake ba shi da tsawo.
ni'ima in ta haɗu da takama nan da nan sai Allah ya tuɓe ta. Aboki a lokacin tafiya dole a rabin an zo tasha, sannan kuma wa'azin da bai kama jikinka sosai ba. Yace biyar sukan zo da abu biyar. Yawan istighfari yana kawo arziki. Rufe ido, wato rufe idonka gabarin kalle-kalle abin da bai dace ba yakan kawo maka hangen nesa. Kunya takan zo mutum da alkhairi. Taushin magana yakan zo da mutum abin da yake bukata. Fushi yakan zo da nadama. Yace abu biyar yana tunkuɗe abu biyar. Magana mai laushi tana tura fushi. Neman tsari da Allah yana tunkuɗe shaidan. Bi a sannu-sannu yana hana nadama. Riƙe harshenka yakan karanta ma kuskure. Addu'a yakan rage maka bala'in sharrin da Allah ya kaddara ma. Dan uwa an ci gaba